Ine Ibrahim wakar soyayya ni bana fara. Na shirya zan marzanta ne dan soyayya mi so na zan wake. To ki ji mi so na soyayya zan baki, a cikin yan mata ne ba ni da tamkarki. Ni soyayya domin Allah ya yi, ke zan makalamin so, ni so na babi babi. Soyayya zan baki, yan mata karki shakka, na ce ma an barki a raina ba na bidar haka. Cikin kaya na zo dan kunne ko sarka, kowanne kika ce ni so na shi zan baki. Kan ƙaunarki ni so na za in yaki, tun da kalaminki a raina ke samun shauki. Amfanin gona shi ba yau ce ai noma ne, domin aurenki kuɗi ni ma zan nema ne. Dole in jajirce tun da na sanki, soyayya kin bani tilas ni ma in baki. Na yi alƙawari ni zan baki kulawa ne, ni fa da gaske nake kaki zaton ko wasa ne. Shi so ba a gayya kake tunanin zan kasa, ko mun girman ka so baya fitar kaiwa ne. Take ke faɗawa da inda dosa ne, baya duba guni ko kuma dai ɗan koyo ne. Nima cikin wakar nima ai ɗan koyo ne.